madalla na gode dan amana na gode so mana muna muku barka da sallah Allah ya maimaita muna Allah ya kai mu samu shekara kamar haka amin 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 dan amana haka kai bar dariya Allah kiyaye da amana dawo kake gaskiya ne dawo kake kun ji na maka yake kawai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masoya na duniya baki daya ina yi muku kowa fatan alkhairi. Sannan ina muku barka da sallah. Barkan mu da sallah. Allah ne ya ta mana, Allah ya kai mu sabuwar shekara kamar haka. Allah ya nuna muna fadin badada. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu da rahama. Ni ko da muka saura Allah ya samu cika da imani. Na gode sosai ni na Dan Amana. Ina godiya da bibiyar da kuke muna a shafukan intanet a cikin da na subscribe da like da sauransu, domin da haka za mu samu ƙwarin gwiwar kamo sababbin abubuwa a kowane lokaci. Na gode, ni ne na Dan Amana, ina son ku fiye da yadda kuke so.